أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه من اتبعوا إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما سكلم لسورة إن شاء الله. أيوه أيوه TV رابي البركة من الهوبرة. سيجي بنكرة من أهلري إن شاء الله دام تشا سن فرائد الغسل بسريني زي ما نبياني أكن فرلون وانكا. sai dai ma na kar ku manta ku mana sharing domin wasu amfana, sannan kuma kun samu koyon alamar kararrawa domin mun sa sabon bidiyo mu ku samu bayani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fasalun fasali ya zo mana bayani fara'il ghusli akan farlan wanka. Fasalun fara'il ghusli fasali ya zo mana bayani akan farlan wanka. Anniyatun mala ya ce na ɗaya niyya inda shuru'i yayin da ka zo zaka fara wankan. Wal fawru sai gaggautawa, kai gaggawa wurin wankan saboda kada ka zo baka wanke wani wuri ba wuri ya bushe. Shi ne ma ya ce alfaudu gaggawa. Waddal sai cuɗawa, ka dinga cuɗa jikinka. Wani umumu sai gama jiki da ruwa, ka gama duk ko ina samu ruwa a jikinka, ko ina samu ruwa. Shine shi sama ya ce wani umumu gama jiki da ruwa. Wasu sunnonin shi gasulul yadaini wanke hannu inda da ku ainiya zuwa ku kalwulu'i kamar alwala. wal malmalatu da kuskuren baki, wal istinshaqu da shaƙa ruwa a hanci, wal istinsaru da tacewa, wa gasulu simakil uzni da wanke fatan kunnuwa, wa hiya suqbatu shi kunni yace mala yace wa hiya suqbatu shi wani kafa ne. Suqbatu kafa kenan, wani rami kafa addakiratun da ya shiga fi ra'as cin kai. wa amma sahafatu uzni amma shi kuma fatan kunni, wa amma sahafatul uzni amma shi fatan kunni sai jibu ya wajaba gasul zahiri haka wanke bayanta wa badina ha da cikinta. Wa fada'iluhu mustabban wanka, wa fada'iluhu mustabban wanka ga yana malam zai ka mustabban shine malam ce albidayatu farawa bi gasulin najasati da wanke najasa. Kana ji ko sai ka fara wanke najasa, wato idan ka yi bayan gida ko fitsari sai ke tsarki kenan. Summa zakari sannan sai azzakari fa yanwi inda hu to kai niyya inda hu yayin wankewan da kuma za ka wanke azzakarin ka sai kai niyya. Summa ala ilwudu'i sannan sai gabobin alwala marratan ka wanke su da ɗaya bayan ka yi niyya, to ko na gaban alwalan ka sai ka wanke shi marratan su da ɗaya. Summa ala jasadihi sannan sai saman jikinka daga kafaɗanka zuwa cibi. Shi ma za ka raba shi bi ka fara wanke na dama, gefen dama, sai ka zo ka wanke hagu, sannan sai ka zo ka wanke daga cinya zuwa idan sahu, ka fara wanke shi ma dama, sai ka zo ka wanke hagu, sannan sai ka zo ka wanke kafanka daga idan sahu zuwa kafa dai kamar yadda alwala kenan. Shi ne zai zo ƙarshe. Shi ne ma ya ce wata silisu ga sular ra'asi sannan ka wanke kanka su uku, ka kamfato ruwa sai ka zuba a kanka, ka cuccuɗa sai ka ƙara kamfatowa, ka zuba a kanka, ka cuccuɗa sai ka ƙara kamfatowa, ka zuba a kai, ka cuccuɗa. Shi ne nan wata ƙadimu shiƙi jasadihil aimani. Wata ƙadimu gabatar da shiƙi gefen jasadihi jikin shi al'aimanin na dama. Wata qalilul ma'i gabatar da ruwa alal a'la'i absa gabobi, kowane gaba samu ruwa. Wa man nasiya lum'atan mutumin da ya manta lum'a sai wani wuri a jikinka bai samu ruwa ba kamar dan karami ko da faɗin kwandala ne ko ƙasa da haka. Au ulun ko kuma kamanta gaba, ko lum'a ko kuma kamanta wata gaba. Min gusulihi wurin wankewa, min gusulihi wurin wankan. Ba da mala ya ce kai gaggawa ila gasulihi zuwa wanke wannan wurin da ka manta baka wanke ba, lum'a ne ko gaba, kai gaggawa zuwa wanke shi. Yin da zakurihi yayin da ka tuna shi. Walo ba da shaharin ko da bayan wata ɗaya ne, sai bayan wata ɗaya sai ka manta ai ban wanke hannun dama watan can da ne ya samu matsala, to sai ka wanke. Wa adama salla sai ka sake abin da ka sallata qablahu kafin shi. Wa in akarahu idan sai ka zikirta ba da zikiri bayan ka tuna,
sai ka tuna ai ban wanke gaba na dama ba, hannun dama na ai na manta ban wanke shi wurin wanka, sai ka ƙi ka wanke, ka ƙi ka koma baya ka wanke, sai ka tsaya ka yi jinkiri. To jinkirin nan da kai to mala ya ce baɗala gusuluhu, wankan shi ya lalace wanda ya jinkirin nan ba. Fa in kana fi ala'il wudu'i, amma kuma idan a gabobin alwala ne, sai ka manta ba ka wanke wata gaba ba, wasadafahu sai ka datar da shi, wasadafahu sai ya dace da shi, gasulul wulu'i ya wanke wannan gaba, ajzahu ya isar masa. Idan ka wanke wannan gaba da ka manta, ajzahu ya isar masa. Alhamdulillah nan ne muka muku ƙarshen karatun mu yau. Insha Allah sai mu ɗauko a bidiyon mu na gaba. Sai wani kar ku manta ku mana liking, ku danna mana subscribe, sannan kuma ku share domin yan wasu amfana. Sannan kuma ku samu ku danna alamar ƙararrawa domin idan mun sa sabon bidiyo muku samu bayani. Alhamdulillah masha Allah.